CK Production. Ahmadu mai waka ne ashe da gani ki ne na kantina hasken wata barazana ta kansa na yi karkata tsayuwar ki ba kalar tasu bace wata in sun gane ki sai dai su wuce kwata mai lullubi ku duba ta da kwarkwata in taki sai ku ce ni na faɗa mata a ce da taki zancen ku wata bata daga tayar da babu ni ba a cin mata haida ashe ashe indai ka hangi yan mata na faɗa to bibiye su san ba sa rangwada a tsakar gidan amarya ake daɗa ita kan uwar gida ba ta hasada kula da makiyanmu masu hasada wani garafu baiwa ne na faɗa ashe dai kuka yawa da kuwa ke gwaji mata kun muku ne gatan gizi idan kuna guri san ba a gaji daga an rasa kuto an rasa agaji akan yi tafiya hara shi ke yaji duk wanda ya taba kwagun sa na yarda shi tana ta gyangyaɗi kuma tana zufa me ya saka ta ne wai take zufa mijinta ne ya ce abinci ta dafa ta tsaya tana ta murguɗi tana kwafa aiki sani gidan miji ba a haka aljanna za ki nema ki tsaya duka in ki biye wa shaidan ki tsaya daka ba ke babu rahamar mai duka a gurin miji kwasan ba kya ɗaukaka aiki mai biyayya ga turmi sha daka biyayya ita ce sirrin mallaka hayya CK